Hausa Novels Empire. Mana subscribe ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a ci gaban wannan labarin da muke kawo muku na motsa sha'awa, wanda taku Finky Darling ta wallafa. Yake zuwar muku a wannan tashar taku tare da ni Asa. Idan kai ko ya kasance baki a tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sai ku biyo mu masu sauraro. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Aman ya ce, yanzu wace yarinya zan aura ta zauna da ni a haka? Najib ya ce, kar ka damu, Allah zai dube ka, ba zai bar ka a haka ba, kuma shawarar da za a samu mafita. Da haka suka yi sallama. Kwanciya Aman ne bayan ya yi addu'a, bai jima da kwanciya ba. Iska hadari ta taso da yake lokacin damuna ne. Sai ga ruwan sama sun fara sauka kamar da bakin ƙwarya. Ruwa ake yi sosai, ana walƙiya, haɗe da tsawa mai ban tsoro. Cikin bacci Samha ta ji tsawa, ta fasa ihu tare da tashi, ta maƙalƙale jikin bed. Jikinta har karkarwa yake saboda tsoro. Amman kuwa ruwan sama na fara sauka ya farka. Bai koma bacci ba, a kan kunnensa ihun Samha ya sauka. Shiru yana sauraron ko zai sake jin ihun, amma shiru. Wata tsawa aka sake, wacce ta fi ta farko. Wannan lokacin ihu Samha ta sake tare da fashewa da kuka, jikinta na rawa. Allah ya jarabce ta da masifar tsoron tsawa tun tana yarinya. Idan aka fara tsawa tana wurin babanta har sai an kammala. Har ta girma ba ta daina jin tsoron ba. Gaba ɗaya a tsorace take, agaji kawai take nema. Aman kuwa jin ihunta karo na biyu, a hankali ya sauka kan bed ɗinsa, ya zura ƙafafuwansa a cikin takalmi ya fita. Bedroom ɗinta ya shiga tare da kunna haske. Can ya hango ta jikin bed tana shishshekar kuka. Tausayi ta bashi, a hankali ya taka har gaban gadon, ya zauna gefe ya ce, sam. A razane ta buɗe idanunta saboda a rufe suke. Sam bata ji shigowarsa ba, ganin Aman ne, da sauri ta rungume sa, tana sake fashewa da kuka. Tana faɗin, don Allah ka ɗauke ni daga nan har a gama ruwan, tsoro nake ji, zan mutu. Bayanta yake bugawa alamar ta yi shiru, saboda Sam bai san yadda ake lallashin mace ba. Ajiyar zuciya ta fara saukewa, tana jan numfashi, alamar ta yi kuka sosai. Wata tsawa aka sake ta shige cikin jikinsa, tana tura fuskarta tsakiyar ƙirjinsa. Tana ƙanƙame sa, tsikar jikinsa ce ya ji tana tashi. Janye ta so mai, amma ta maƙalƙale mai sosai. Ya ɗauke ta cak suka bar room ɗin zuwa bedroom ɗinsa. Kan bed ya sauke ta, ya gyara mata kwanciya tare da ja mata bargo. Shi ma kwanciya ya a gefenta tare da rufe jikinsa da bargo. Bacci ya yi awon gaba da su. Kiran sallar farko ya tayar da Aman, buɗe idanunsa ya Samha ya gani ta shige cikin jikinsa. Gaba ɗaya ta janye bargon gefe ɗaya. Rigar jikinta duk ta kwashe ta koma kan cikinta. Kallon nutsuwa Aman yake mata, can kuma ya taɓa baki. Tare da gyara mata rigarta, ya janye ta daga cikinsa. Ya rufe ta da bargo, ya shige bathroom, wanka ya tare da alwala, ya shirya cikin farar jallabiya, ya tayar da sallar raka'atainil fajri, ya yi tare da addu'a, kana ya wuce masallaci. Ana tayar da sallah, Samha na farkawa, bathroom ta shiga, wanka ta ɗauro alwala ta fito. Bedroom ɗinta ta je ta ɗauko hijab da riga marar nauyi, ta dawo bedroom ɗinsa ta shirya, feshe jikinta ta da turarurrukansa, kana ta yi sallah, tana nan zaune tana azkar. Ya dawo masallaci. Cire jallabiyar sai, daga shi sai gajeren wando, ya kwanta kan bed tare da rufe jikinsa. Samha kuwa sai da ta kammala addu'a ta yi sosai, kana ta cire hijab, gefensa ta kwanta, bacci ya kwashe ta. Karfe 10 na safe ta farka, fita ta yi zuwa bedroom ɗinta, wanke bakinta ta yi, kana ta fito. Falon ƙasa ta sauka, tana neman kicin, bayan ta gansa ciki ta shiga, tana duba abubuwan da take buƙata. Komai akwai, doya ta ɗauko ta fere, kana ta kunna gas ta ɗora tukunya, tare da zuba doyar. Komai Samha ta iya, a gidan su Sumi ta koyi komai. Shi yasa babu abin da ya bata wahala har ta kammala haɗa musu breakfast. Doya ce da sauce and egg. Sai ruwan tea, shirya komai ta kan tebur. Kana ta haura sama, wanka ta kana ta shirya cikin riga da wando 'yan kanti. Ta yi kyau sosai, sai kamshi take. Amman kuwa yana jin lokacin da Samha ta fita. Wanka ya shiga, ya shirya cikin ƙananan kaya masu masifar kyau da tsada. Ya ɗaura agogo, kana ya fito falon ƙasa ya zauna, da niyyar ya kira yaronsa ya kawo musu breakfast. Sai ga Samha ta sauko, kallonsa ta ya yi kyau sosai.
Amman kuwa kallo ɗaya ya yi mata, kana ya kawar da kansa. Sai da ta ƙaraso gabansa, kana ta ce, barka da safiya, can ƙasan makoshi ya amsa, yauwa barka. Breakfast ta haɗo mai kamar ta san yadda yake shan tea, ba yawa ba kauri. Haka ta yi mai, kana ta kawo mai tare da janyo ɗan ƙaramin tebul ɗin da ke gefensa, ta ajiye mai komai, ta haɗa nata ta koma gefe. Mamaki abin ya bashi, kwaf ɗin tea ya ɗauka ya kurɓa kaɗan, komai daidai. Haka ya ɗan tsakuri doyar, a tunaninsa ba zai iya ci ba. Yana kai spoon ɗaya, daɗi ya ratsa mai kai, har da wani lumshe idanu yake yi, bai kula da ya cinye doyar ba. Sai da ya ji ba komai a plate ɗin. Tea ya sha kaɗan, kana ya tashi sama ya haura ya wanke bakinsa da hannu. Kana ya ɗauko maganinta ya dawo. Tana nan tana tsakurar doyar saboda zazzaɓi take ji. Magani ya ɓallo ya bata. Karɓa ta sha da ruwan tea. Kana ya ɗauki key ɗin motarsa zai fice, ta ce, Allah ya tsare, a dawo lafiya. Amin, thanks. Shi ne abin da ya faɗa, kana ya fita. Ita kuwa bayan ta kammala ta gyara komai, kana ta kwanta sai bacci. A can gidan su Amman kuwa Hajiya Zara ce zaune cikin falonta, tana waya. Ke Hajiya Karima, wallahi yaron nan na tsane sa. Ba na son ganinsa da shi da ɗan uwansa. Na rasa yadda zan yi da su. Kin san abin da Alhaji ya min, kamfani ya sake buɗewa Haidar, bayan ya ba shi ɗaya daga cikin kamfanoninsa da ke Dubai. Kin ga ko da zai mutu, rabin dukiyarsa duk tana hannun 'ya'yansa. Ba wata dukiya zan samu sosai ba. Ɗaya ɓangaren Hajiya Karima ta ce, gaskiya Hajiya Sara akwai matsala. Shi Amman fa me ya basa? Sara ta ce, cab, ai wannan dukiyarsa ma kaɗai ta ishe sa, saboda har ya fi mahaifinsa. Shi ya sa na ƙara jin tsanarsa. Abin takaici, duk sharrin da na shirya sai ya tsallake. Ga Janet ko kallon arziki ba ta samu a gurinsa. Na rasa yadda zan yi, don Allah ki bani shawara. Hajiya Karima ta ce, Sara kenan. Akwai shawarar da ta wuce wacce na baki tun farko, amma kika yi fatali da ita? Kawai mu je gurin boka, idan har Amman ba zai auri Janet ba, to a maƙala mai ita ko baya so ya aure ta. Kin ga mun ci ribar yaƙi. Na san abin da kike wa gudu, tare da ke za mu je hospital a saka mata robar mahaifa, yadda ba za ta iya ɗaukar ciki ba. Daga nan za mu fara juya ta, tana kwasar mana dukiyarsa, ƙarshe mu aika sa lahira. Ke ga dukiyar da aka samu za a yi mata kashi 3, ki ɗauki 2 ki bani 1, ko ya kika gani? Sara ta ce, zan yi shawara nan da kwana 2, za ki ji ni. Suka yi sallama. Fili ta furta, Hajiya Karima kenan. Ke kika ba da shawara, amma ba za ki amfana da komai ba. Ni ce zan yi komai da kaina. Yanzu wasan zai soma, da nawa tunanin zan yi aiki. Sai na kawar. Janet ta ce, kawar da waye momi? Shigowar ta room ɗin kenan ta ji abin da take faɗi. Hajiya Sara ta ce, zan kawar da duk abin da zai kawo min cikas akan aurenki da Amman. Daɗi ne ya kama Janet ta ce, Allah sarki momi, ina musifar sanki, saboda gaba ɗaya kin damu da farin ciki na. Hajiya Sara ta ce, kar ki damu, komai ya kusa zuwa ƙarshe, yanzu unguwa zan je sai na dawo. Ta ɗauki jakarta da kiɗin mota ta fita. Janet ta ce, a dawo lafiya. Ɓangaren Amman kuwa kamfani ya tafi saboda akwai zaman da zai yi da sabbin ma'aikatan da ya ɗauka. Bai dawo gidan ba sai ƙarfe 4. Najib ya kira sa ya ce su haɗa a gidansa kawai saboda ya gaji. Samha kuwa bayan ta yi sallah azahar, kicin ta shiga ta haɗa musu abinci, tuwon samu da miyar agushi. Ta ji naman rago sai kuma kunun aya. Ta saka a firij, ana tayar da sallar la'asar, ta fito kicin bayan ta gyara komai. Wanka ta yi, kana ta gabatar da sallah. A gaban miro ta zauna ta gyara jikinta, kana ta buɗe wardrobe, a baya ta ɗauko black ta saka, kana ta yana kanta da mayafin. Ta fesa turare, kana ta fito a kan step ta haɗu da Amman. Ya dawo yana sauri zai shiga bedroom ɗinsa. Ta ce, sannu da zuwa. Yauwa, ya shige ciki, ita kuma ta sauka ƙasa. Bata jima da zama ba sai ga Najib ya shigo da sallama. Amsawa ta tana gaida shi cikin sakin fuska ya amsa. Kana ya ce, ya jikin naki? Ta ce, lafiya lau alhamdulillah. Kana ya ce, haka ake so. Ina Prem? Yana bedroom ɗinsa. Ta ba shi amsa, tashi ta yi kicin ta shiga, abinci ta haɗo mai da kunun aya. Ta ajiye mai ta ce, ga abinci. Murmushi ya kana ya ce, godiya nake madam. Ta ce, Samha dai ba madam ba. Dariya ya kana ya ce, ai duk ɗaya ne madam Samha. Please wani gari kike? Ta ce, Gwadabawa nake, amma a cikin garin Sokoto na yi karatu. Ya ce, masha Allah, hakan ya yi sosai. Yanzu zuwa yaushe za ki koma gida? Ta ce, ba yanzu zan koma ba, sai na yi kuɗi zan koma, saboda na yi wa matar babana alkawari. Sai na yi kuɗi zan dawo, saboda na rama cin kashin da take min.
sai na rama duk cin amanar da ta yi min tun ina ƙarama. Zama Najib ya gyara kana ya ce, gaskiya kam ya kamata ki cika alƙawarin da kika yi, amma yanzu ta ina za ki fara neman kuɗi? Samha ta ce, ta ko ina zan iya farawa, ko ta halin ƙaƙa zan nemi kuɗi. Jira kawai nake na kammala shan magani mu koma gurin dakta ya duba ni. Idan babu matsala na bar gidan nan. Ajiyar zuciya Najib ya sauke kana ya ce, yanzu idan kika samu aikin da za a ringa biyan ki, za ki zauna a gidan nan? Ta ce, da gudu me zai hana in dai za a biya ni manyan kuɗaɗe. Najib ya ce, shi kenan zan nema miki aiki a ringa biyan ki ko miliyan nawa kike so. In dai za ki duk abin da aka saka ki. Samha ta ce, me zai hana, baka san halina ba ne. In zan samu kuɗi to alhamdulillahi. Aman ne ya sauko cikin kayan hutawa masu masifar kyau. Sai kamshi yake. Ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna. Najib na cewa, friend ka ce ka samu mai dafa ma abinci, shine ko ta yi babu wannan abinci mai daɗi haka? Najib ya ƙarasa maganar yana kai loma baki. Samha kuwa tashi ta zuba Amman komai ta kawo mai, kana ta bar falon. Tana faɗin, baƙonmu sai an jima. Najib ya ce, madam Najib za ki ce. Ta ce, to Najibu sai an jima, ka gaida gida. Dariya sunan ya baiwa Amman. Najib kuwa ya ce, Samha ya za ki ɓata min suna wani Najibu, Allah ba na so. Dariya ta kana ta ce, ai Najibu da Najib duk ɗaya ne, sorry. Za ta wuce Amman ya ce, Sam ki zo ga maganinki. Bata fuska ta kana ta ce, a bar shi sai an jima, ba zan iya sha yanzu ba. Najib kuwa kallon Amman yake yadda ya kira sunan Samha. Wai Sam lalle gayin nan. Amman ya kula da kallon da Najib yake mai ne ya ce, lafiya dai wannan kallo haka na sauya ne? Najib ya ce, ba komai, na ji ka kira ta da wani suna ne. Amman ya ce, to sarkin gulma sunanta ya yi min tsayi ne, ba zan iya faɗa gaba ɗaya ba. Najib ya ce, Allah ya kyauta. Banza Amman ya yi da shi, abinci ya ci kaɗan kana ya sha kunun aya. Lokacin Najib ya kammala cin nasa, sai santi yake, Amman kuwa ko tari bai yi ba saboda muskilanci. Zama Najib ya gyara kana ya ce, Amman maganar aurenka gaskiya na yi tunani sosai, mafita guda ɗaya na samu. Kaga abu na farko, baka taɓa soyayya ba, asali baka da wasu 'yan mata. Matan barikin nan ba sa yi, saboda dole dadi ya bincike a kai. Kai ma na san lissafinka, babu auren 'yan bariki. Ban san ta ina za ka fara neman mata aure ba. Ga Hajiya Sara tana neman gazawarka, saboda ta samu damar saka dadi ya aura ma wannan ƙazamar Hausar. Kaga gaba ɗaya yau saura 'yan kwanaki kaɗan dadi ya binciko ka. Shawarar da na yanke shi ne, mu fita mu sami yarinya mai 'yan ƙananan shekaru. Ku yi auren yarjejeniya akan da zarar ka samu kalar matar da ta dace da kai za ku rabu. Za ka ba ta gida da mota, kana ta bar ko naira miliyan nawa take so za ka biya ta. To bayan na zo gidan nan ne bayan hirar da muka yi da Samha, na fahimci babu abin da take buƙata sama da kuɗi saboda ta cimma burinta. Ina ga kamar mun samu fita, idan ka amince zan yi magana da ita. Na san ba za ta babu matsala ba. Amman kuwa shiru yana nazarin maganar kana ya ce, Najib, anya zan iya zama da yarinyar nan matsayin matata kuwa? Ta yi ƙanƙanta da yawa, ko manyan mata ya suka iya da ni balle ita. Ga ta da masifar tsiwa, ga shagwabar tsiya, wallahi kamar na yi mata duka. Allah ba na son na auri macen da ba na so. Najib ya ce, Amman, wai kana nufin ba ka son Samha gaba ɗaya ba ta burge ka? Komai fa ta haɗa da ake buƙata cikin 'ya mace. Ga kyau Allah ya bata, da kaɗan fa ka fi ta kyau. Amman ya ce sosai kuwa, ni fa bayan Amina babu wata mace da na taɓa so a duniya, kuma ba na tunanin zan so wata mace bayanta. Najib ya ce, Amman ita fa mahaifiyarka ce, yanzu maganar matar aure ake yi. Amman ya ce, naji, shi kenan, amma kai za ka yi mata magana ba ni ba. Ka ga fita zan yi, duk yadda kuka yi sai ka sanar da ni, sannan kai za ka ji da komai akan zancen auren nan. Babu abin da ya shafe ni. Najib ya ce, Amman ka san dole ka zama ɗan basaja a gaban su dadi ko? Cike da gajiya da zancen ya ce, Najib ka ga tafiyata. Ya bar falon tare da ɗaukar kiɗin motarsa. Fitarsa kenan Samha ta sauko za ta shiga kicin, ta ga Najib, dariya ta yi kana ta ce, ashe kana nan baka tafi ba. Najib ya ce, wallahi ke nake jira mu yi magana. Ta ce, okay, bara na kwashe kayan nan. Ta faɗa tana tattara kayan da suka ci abinci ta kai kicin, ta wanke kana ta fito, zama ta yi kana ta ce, to ganiya aka yi ne. Najib ya ce, Samha, magana ce da ta shafi burukanki na yin kuɗi. To alhamdulillah na samu miki mafita, amma fa idan za ki iya za ki samu gida da mota. Kuɗi kuma sai ki faɗi ko naira miliyan nawa kike so. Idan dalar ƙasar waje kike buƙata da ita za a baki. Wani murmushi Samha ta yi jin wannan zance. Abin da bata yi tsammani ba a wannan lokacin, kallon Najib ta yi kana ta ce, ko menene zan iya ka faɗa min kawai.
Najib ya ce, aure za ku yi ke da Amman na ɗan wani lokaci, za ku rabu. Zaro idanu ta kana ta ce, aure fa? To waye Amman? Najib ya ce, mai gidan nan mana, wanda kuke zaune tare da shi Amman. Idan ba za ki iya ba shi kenan, za mu nemi wata. Kin ga za ta mallaki gida da mota ga kuɗi. Ga yawon da za ku fita ƙasashen duniya. Dama na yi tunanin za ki iya, shi yasa na miki magana, saboda a halin yanzu babu aikin da zai baki wannan maƙudan kuɗaɗen. Sosai maganar Najib ta shiga jikinta sai zancen zuci take. Wata zuciyar ta ce, haba Samha, me dan kin yi aure, ai ya fi yawon bariki da kike tunanin faɗawa. Ki amince kawai, kin ga ko ba komai za ki huta sai abin da kike so zaki, ga lada ga la'ada. Ajiyar zuciya ta sauke kana ta ce, shikenan na yadda, zan yi duk abin da yake so, kuma na gode sosai. Sai dai ina so a yi komai a nan, ba na so a san na yi aure a gidanmu, saboda kaga ba daɗewa auren zai yi ba. Bayan mun rabu sai na je na cika burina na ɗaukar fansa. Najib ya ce, kar ki damu, duk yadda kike so haka za a yi. Kina da waya ne? Ta ce, amma ta faɗi lokacin da muka yi hatsari. Ya ce, oke, zan kawo miki waya zuwa gobe insha Allah. Godiya ta mai kana ya tafi. Ita kuma ta yi kwanciyarta kan kujera tana tunanin irin zaman da za ta yi da Amman. Mutumin da ko magana sai ya ga dama yake, baya dariya, gashi nan kamar soja, amma tun da za ta samu kuɗi, ai shi kenan. Ƙauye kuwa tun bayan tafiyar Samha, inna Talatu ta je gurin boka ya tabbatar mata da Samha ta shiga duniya. Hankalinta ya kwanta. Sai abin da yake damunta yanzu ‘yarta Hajara da ke zuwa gidan ciyaman tana taya matarsa aiki. Tunda ta ƙulla idanu a kan ciyaman ta ji tana masifar sonsa. Sai da ta yi yadda ta yi suka haɗu da shi bayan matarsa ta fita. Da yake shi ma ɗan hannu ne suka shiga zuba iskanci. Yana sakar mata kuɗi sosai, har babbar waya ya siya mata ba tare da matarsa ta san abin da ke faruwa ba. Yanzu babu abin da Hajara ke so idan ba aurensa ba. Inna Talatu ta je gurin boka ya tabbatar masa sai an kawar da matarsa zai iya auren Hajara ko a haukata ta, amma fa sai an samo sumar kanta idan ta tsefe. Babu hanyar da Hajara ba ta bi ba, amma abu ya gagara. Saboda haka suka yanke shawarar ta fara koyon kitso. Ta wannan hanyar kawai za ta iya samun sumar kanta. To fa masu sauraro, koya za ta kaya tsakanin Amman da Samha? Hajara za ta samu damar taɓa kan matar ciyaman? Ku biyo ni a shirinmu na gaba don jin yadda wannan labarin zai kasance. Don yanzu ma aka fara, akwai cakwakiya sosai a nan gaba. Daga alƙalamin taku Pinky Darling Mrs. J. Asa nake karanta muku a Hausa Novels Empire. Ku ci gaba da yi mana subscribe da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Mu haɗa wani jikon masu sauraro.